wani abu yana faruwa garin nan komanda, kuna garin nan komanda, kuna garin nan abin nan yana faruwa. Me yake faruwa ya labu? Yanzu ka ganci nan sarkin fada ya je bayan gari wai ya gaya nan suna shaye a cikin azumin yanzu wannan ya kamata a cikin azumin ramadana a wannan garin a wannan garin na a cikin nan garin hakwacin waya ga mai gari nan gaskiya wannan sakacin kudi malam awali da malam abdullahi kiran da suka kawo wannan bayani amma lokacin ji nake abin ya riga ya haka ne mai gari an kama mai shagon nan shi ma na sai da kayan kwayoyi a cikin azumi shi ma an ce an kama shi a shi abin duk bai wuce to yanzu wasu sun shigo amma shi sarkin fada ya ce bai gane su ba gane su ba ko ba gane su ba ko wata ko mutum ɗaya ba za ka iya ganewa daga ciki ba ya ban ya gane su saboda a tsorace nake ne tabbas a nan ka zo a hargitse muna nan mun wani muka tsorata wani kuwa ba zai gane su ba gaskiya kuma ne dole a kawo mana Allah ya so kwashi yaran ka ku je ku kawo wani Allah ya so ya yi in Allah ya so ya yi Allah ya so ya yi a yau din nan ba Allah ya so ya yi da mu da wasu Allah ya so ya yi in Allah ya so wanda na san ka aiki ka tashi in Allah ya so ya yi da mai in Allah ya so ya yi da kwantar da hankalin ka wannan abin ya zo ƙarshe wannan abin ya zo ƙarshe Allah ya so ya yi in Allah ya so ya yi godiya nake yanzu kira wani yaran naka suna kusa ko godiya nake godiya nake godiya nake ranka kira wani komanda ina tunanin ko ba sa kusa to shi kenan kuma yanzu dai ka je ka zo mana da su ku je ku samu kai yaran gari za ku tafi kai sarkin fada je in nuna maka gurin duk ku kawo mana su mana ba matsala in Allah ya so ya tsana wannan abun gaskiya in Allah ya so ya da ba matsala kan ya fara tunda mai gari ka ji abin da ya ci ka tsaya kai aiki tukuru in Allah ba zai yi a zuwa bata mai gari ba Allah ya so ya ku jiwa ce kowane kashi za ku yi kwafza da shi ba wanda kafin hukuma kuma duk wanda zo gaban mai gari sai mun mai hukunci daidai da abin da ya ba daga nan ko ina za mu je mai gari ya tsaya ba ka da matsala mai gari ya tsaya yau mai gari ya sa ni mai gari ya sa ni mun gode komanda tare da gida tare da amira officers abin da yake faruwa a garin nan namu ya ta'azzara a watan azumi ake samun wasu ɓata gari a cikin unguwar nan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. yawwa masu bata mutane kaga su ba sa so ka yi amma su suna yi saboda shaidan ya riga da ya musu fitsari a ka sai su sa ka karya su kuma ba su karya nasu ba. to ka gani wannan wanda ya karya nasa shi ma akwai laifi, yana da laifi. me laifinsa shine da ya ce ya karya azumin nasa, shin wanne nazari ya yi, shin larura yake yi, ciwon kai yake, ciwon ciki yake yi da ya gan shi a wani mawuyacin hali da zai ce ya karya, ko kuma lafiyarsa kalau ya ce mai ya karya? shi ma akwai nasa kasan a ciki. ake samun wasu ɓata gari a cikin unguwan nan suna yin shaye-shaye, suna cin abinci a tsakar rana, ta kai ta kawo ma har kwace suna yi. yanzu nan daga fada na dawo mai gari ya kira ni ya same ni yake faɗa min abin da yake faruwa. na ce in Allah so ya a yau din nan za mu ɗauki mataki. shi mai gari shi ya aiko kan wasu na tunanin? yes, shi ne nan ya kira ni na ji na same shi a fada muka yi magana. ana ji? don haka yanzu abin da za a yi shine lalle a yau din nan mu fita mu je mu farautar yaran nan, ko suna ina ne, ko ina suka shiga, ko ina suka tafi. lalla yau za a yi operation za a yi mai zafi. duk zan kira mutanen mu na unit a fito a yaƙe su. ba zai yiwu a unguwar nan a zo a ringa faɗin da wani kwace-kwace ba. akwai hukuma kuma wanda ƙarfinta. tabbas shi mai unguwar da aka je gunsa ya sa hannu ya ce duk abubuwan da aka ɗauka ya yi. tabbas ya faɗa mu maza. za mu fita operation yau da za mu fita operation duk inda yaran nan suke sai mun kama. duk inda suke ko sun ɓangare duk inda suke za mu kama. don haka a sanar da ragowar officers ɗin da ba su ƙara so ba. Ko a sanar da su lalle ilalla minti 10 na baku sanar min da su lalle ilalla. lokacin shan ruwa yi sai ga sun zauna sun sha ruwa amma sun kasa tayi su je su sallah magariba har isha ta zo ta da su. wannan yaya kenan? so duk wannan aka sha ruwa aka ce an yi kiran sallah an sha ruwa, kamata yi a ce kafin a kira sallah a sha ruwa ka ɗaura niyyar kai alwalarka. ana shan ruwa a lokacin da aka sha ba zai wuce abin da ka sha ruwa ko ka ci dibino ka kuskura bakinka ka taho masallaci. wannan yana da kyau, amma wai an sha ruwa ka sha kayan na tatul ka kasa tashi, sallar ma ganda ta kake ka tashi ka je kai. to duk wanda ya yi azumi bai da niyyar yin sallah to fa azuminsa babu. domin me ita sallah gaba take da azumi, sai ka yi sallah sannan kake da azumi. duk wanda bai sallah ba, idan za ka yi ta jera azumi ka azumci watan kwana 30 ba ka yi sallah ba, to fa ba ka da ibada, wannan azumin babu shi. Assalamu alaikum. da abokanan arziki, manya matasa da mata kannanmu da iyayenmu, shine abin da zan ce duk lokacin shan ruwa yi an ka ci dabinanka ka ɗan ruwanka ka yi ƙoƙari ka yi sallah kamun ta wuce ka, shine zan faɗa akan haka. wannan haka yake. yanzu akwai ni ina so in san me hukuncin wanda yana da abin da zai taimaka wani a cikin watan ramadana, shi wancan din ba shi da shi, ba shi da abun ma da zai sha ruwa, kai kuma kana da shi ka san halin da yake ciki ko ba ka taimaka mai ba. to wannan ya danganta, kana da abun da za ka taimaka wani ka ƙi taimaka masa,
kai Allah ya hore ma shi Allah bai hore masa ba. Domin me Allah ya ce kai da ya hore ma shi ma Allah zai hore masa. Kamata yi a ce da ya gan shi a wani yanayi ka taimaka masa ko yaya ne ka taimaka masa, Allah zai baka lada. Amma kana da shi gashi ka gani fa tabbas wannan fa zai shiga wani yanayi idan baka taimaka masa ba, amma sai ka kyale shi ka rabu da shi, ka ƙi taimaka masa, ka ce kai da Allah rabu da shi, wannan ai ba mutunci ne da shi ba shi da kirki, shi kullun gashi ko kuma ba zai fita ya nema ba sai dai mu nemo mu kawo masa mu bashi. Allah ne ce haka. Idan kana da shi komai gwargwado iya abin da Allah ya hore ma ba shi sai ga you dey walk oh, you dey pray, you dey push oh, every day. You dey try oh, no be play, but your hustle never pay.